wani wajen ana kiran wannan HCF din wai GCD, wai greatest common divisor, duk magana ɗaya ne, greatest highest factor divisor, common kun ga bai canza ba. Maybe alani a turanci na ma zan iya ce GSD, greatest similarity divisor. A cikin wannan bidiyon kuma za mu koyi highest common factor ne. A satin da ya gabata mun koyi LCM, ma'ana lowest common multiple. Na san yanzu an iya lowest common multiple. Ina da real life example masu yawan gaske. In muka fara tambayar sai kun gaji da su. Amma bari mu koyi highest common factor tukunna. Yana nufin highest common factor ne. Example 1 za mu nemo na 18, 24 and 30. Example 2, example 3 kuma bari mu dan nemo wasu complicated numbers kaman 48, 72 and let's say 80. So, in muka yi guda uku nan ina tunanin a iya uku nan mutum ya fahimci me ake nufi da highest common factor. Bari mu fassara kalmar tukunna na fara solve shi. Idan aka ce highest common factor a maths, abinda ake nufi shine number da yafi kowane number girma, highest, wanda yafi kowanne girma, common, wanda akwai shi anan, akwai shi anan, akwai shi anan, factor. Ma'ana factor 18 ne. Kar ku manta na koyar da factor. Factor shine nambobin da za su shiga cikin 18 babu ragowa. Factor 24 nambobin da za su shiga cikin 24 ba ragowa. Factor 30 nambobin da za su shiga cikin 30 ba ragowa. To common shine wanne ne aka same shi a nan, kuma aka same shi a nan, kuma akwai shi a nan. Ban san ko kun gane fa me nake nufi ba, ko ni kadai nake gane me nake yi. To yanzu dai bari mu kalla, bari mu salama mu kalla. Idan muka yi layi haka, sai muka sa 18 a nan, 24 a nan, sai ka sa 30. Idan su hudu ne number sai ka kara, ka sake layi ka sa na hudun. In na biyar ne haka za ka yi ta yi. Amma yanzu da kun ga uku ne, in biyu ne ma haka za ka yi. Ba za a taba ce ka nemo highest common factor 18 ba sai a yi shiru. 18 shi kaɗan sai da samu common. In aka ce common, dole nambobin sai sun kai biyu ko fiye da biyu. Saboda kamanceceniya ne kake nema. So yanzu a nan sai mu yi layi haka. Yadda ake nemo LCM, haka shi ma ake nemo shi. Bambancin kaɗan ne kuma zan gwada maka. Sai ka ce me zai shiga cikin 18 ba ragowa, ya shiga cikin 24 ba ragowa, ya shiga cikin 30 ba ragowa. Sai muka ce 2 zai wannan aikin. Ta yaya muka gane 2 zai wannan aikin? Muka ce duk number da ƙarshen sa ya zama 0 ko 2 ko 4 ko 6 ko 8, in dai ƙarshen ka na ƙarshe last digit ɗinka ya zama ɗaya daga cikin wa'innan, to kai even number ne, sannan biyu zai shiga cikin ka ba ragowa. So biyu zai shiga cikin nan sau 9, zai shiga cikin nan sau 12, zai shiga cikin nan sau 15. Sai me kuma me zai shiga cikin 9 ba ragowa, 12 ba ragowa, 15 ba ragowa. Biyu ba zai shiga ciki ba. Ba dama ba lissafin ɗaya nan saboda ɗaya zai shiga cikin kowanne. So kawo ɗaya ɓata lokaci ne. Uku zai shiga. Zan koya muku ya aka na gane uku zai shiga a bidiyo na maths na gaba. Bidiyon zai zama sunansa test of divisibility. So yanzu anan sai ka ce uku zai shiga cikin nan, uku zai shiga cikin 9 sau 3, uku zai shiga cikin 12, uku zai shiga cikin 15 sau 5 ne. In kun lura haka muke nemo LCM. Sai mu ce to wani number ne zai shiga cikin 3 ba ragowa, ya shiga cikin 4 ba ragowa, ya shiga cikin 5 ba ragowa. Babu wannan number. Dama ba magana daya, biyu ba zai shiga cikin su duka ba. In a inda ce LCM ne kun san ya zamu yi, to tunda HCF muke nema, kana zuwa inda dukkan su nan babu abun da zai shiga cikin su a tare, sai ka ɓata rai kai shiru. Ka tsaya nan. Waɗannan nambobi guda biyu da ka kawo su kai aikin nan, ma'aikatan nan su ne HCF din, sai ka ce 2 times 3. Abin da fa yake nufi kenan. Wannan shine hanya mafi sauki. Akwai hanyar gargajiya, traditional method. Bari in gwada maka yadda shi kuma yake anan kafin na iya example 2 da 3. Example traditional method din mu, hanyar gargajiyar mu shine da ka dauko 18 ka sashi anan. Sai ka ce me zai shiga cikin 18? Duka factors din shi da kawo. Ɗaya zai shiga cikin 18 ba ragowa, biyu zai shiga, uku zai shiga, 6 zai shiga, 9 zai shiga da kuma 18 din.
waɗannan su ne nambobin da a duniya iyakacin su ne za su iya shiga cikin 18 ba raguwa. Duk namban da ka kawo in ba wannan bane sai ya bar raguwa, sai ka ɓata rai, sai ka ɗauko na biyu 24 haka, ɗaya zai shiga cikin 24 ba raguwa, biyu zai shiga, uku zai shiga, hudu zai shiga, shida zai shiga, tara ba zai shiga ba, goma ba zai shiga ba, 11 ba zai shiga ba, 12 zai shiga, 13, 14, 15, 16 har sai 24 and 24. Waɗannan su ne factors, sunansu factors na 24. Sai ka ɗauko 30 shi ma ka masa haka. Ɗaya zai shiga cikin 30, biyu zai shiga, uku zai shiga, hudu ba zai shiga ba, biyar zai shiga, shida zai shiga, bakwai ba zai shiga ba, takwas ba zai shiga ba, tara ba zai shiga ba, goma zai shiga, 11 ba zai shiga ba, 12, 13, 14, 15 zai shiga, 16, 17 sai 20 sai 30 din. Waɗannan su ne factors ɗin 18. Waɗannan su ne factors. Factors su ne masu shiga ciki ko ka ce divisor. So yanzu me common? Wannan common ne, ku duba. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Waɗannan common ne, suna kama, akwai su anan, akwai su anan, akwai su anan. Amma mu fa kar ku manta me muke nema? Highest. Mafi girma a cikin wannan common ɗin. In kun lura 6 shine mafi girma a cikin common ɗin wanda ya halarci ko ina. Ya zo bikin 18, ya zo bikin 24 kuma gashi ana 30. So 6 shine akwai shi anan, akwai shi anan, akwai shi anan, shine highest common factor. Ba ka ce 3 ba. 3 common factor ne amma ba highest ba. Mu babba muke nema. Wani wajen ana kiran wannan HCF din wai GCD. Wai greatest common divisor. Duk magana ɗaya ne. Greatest, highest. Factor, divisor. Common kun ga bai canza ba. Maybe alani a turanci na ma zan iya ce GSD. Greatest similarity divisor. Tunda kuma kaman similarity muke nema. Na faɗa muku a ɗaya bidiyo na similarity, common kaman similarity. So wannan shine traditional method, amma kaga wannan method ɗin kan in number nan sun kai su 60 haka cikin sauki zaka bi musu ba sai kai wannan aikin da nake dogon aiki ba. Sai mu sa 120 anan ko? Sai mu sa 126 anan. Sai mu sa 84 anan. Kamar yadda kuka sani wannan number dukan su even number ne. Karshen sa 0 ne ga 0 anan, even number ne. Even number ne ga 6 anan, even number ne ga 4 anan. So sai ka sa 2 zai shiga. 2 zai shiga nan sau 60 ne. Ka raba shi gida biyu, ka rubuta a calculator 120 divided by 2. Wannan kuma zai baka 60 nawa ne? 63. In ka raba shi gida biyu, nan divide by nan, ko kuma ka ce zai shiga sau nawa? Shiga shine kaman divide a raba kenan. Wannan kuma zai baka 42 ne. Ina gani kamar haka ne. Wani number ne zai shiga cikin su duka ba ragowa? 3 zai shiga cikin su duka ba ragowa. Na san za ku yi mamaki me yasa ya ake nake gane cewa kaza zai shiga ciki. Zan koya muku a bidiyo na gaba. Kai kokari ka dawo ka kalli bidiyon mu na masu na gaba. Zan koya maka yadda ake gane in 2 zai shiga cikin number. Zan koya maka yadda ake gane in 3 zai shiga cikin number, in 4 zai shiga, in 5 ana kiransa test of divisibility. Zan koya maka wannan. So yanzu anan 3 zai shiga. 3 zai shiga cikin nan sau 20. 3 zai shiga cikin 6 sau 2. 3 zai shiga cikin 3 sau 1. So ya zama cewa 3 zai shiga cikin 63, 21 ne. 3 zai shiga cikin 4 sau 3 zai shiga cikin 12 sau 4 ne. So ma'ana dai 3 zai shiga cikin 42 sau 14. Anya 14 ne? 14 ne. Saboda 40 14 sau 2 28 ne, in ka ƙara haka ne, daidai ne. Na ga dan min girma ne number. So haka ne. Sai ka duba me zai shiga cikin su duka ba ragowa. Idan ka ce 2 zai shiga cikin wannan ne da wannan, amma ba zai shiga cikin wannan ba. In ka ce 3 kuma zai shiga cikin wannan ne, amma zai shiga cikin su biyu. So babu number da zai shiga cikin su duka a tare ba ragowa. So kana zuwa wannan wajen kawai ɓata rai za ka kai shi. Waɗannan numbobi guda biyu sune HCF ɗinka. 2 times 3 sune highest common factor ka. Kuma ka san da ta yadda aka tabbatar da hakan ne? Daga cikin hanyar da ake tabbatar da haka, duk da hanyar bai da garanti. Zan gwada maka yadda ake tabbatar da wannan amsan daidai ne ko ba daidai ba, amma hanyar bai da garanti gaskiya. So misali zaka dauko 120 ka sai ka ce 120 divide by 6. Sai ka dauko 126 sai ka ce divide by 6 shi ma na biyun kenan. Sai ka dauko na ƙarshe sai ka ce 184 kai divide by 6. Amsan ba zai taba kawo maka number mai point ba. Amsan da zai kawo ba zai taba kawo maka number mai point ba. Duk numberin ba point. Amma kar ku manta fa, tunda mun ce factor ne, tunda shi da zai shiga cikin nan babu ragowa, tunda shi da zai shiga cikin su duka babu ragowa, to yana mai tabbatar maka 3 ma zai shiga cikin su duka babu ragowa. So kaga hanyar bai da tabbas. Hanyar bai da tabbas, amma dai zaka dan gwada shi saboda kawai
kadai a ce ba baka wani abu ba. (48) (72) (80). Shi kuma wannan yadda za ka gane, in ka lura even number ne, 8 2 0, sai in sa 2 anan, 2 zai shiga cikin nan sau 24, 2 zai shiga cikin nan sau 34, ba 34 bane, yafi 34. 2 zai shiga cikin 7 sau 3 sau 36, saboda 2 zai shiga cikin 12 sau 6 ne. 2 zai shiga cikin nan sau 40. In ka duba 4 ne ga 4 anan, 6 ne ga 6 anan, 0 ga 0 anan. So yana gwada cewa 2 zai shiga cikin su duka, sai ka sake kawo 2. 2 zai shiga cikin nan sau 12, zai shiga cikin nan sau 18, zai shiga cikin nan sau 20. In ka lura 2 zai sake raba su, sai ka sake kawo 2. 2 zai shiga cikin nan sau 6, 2 zai shiga cikin nan sau 9, 2 zai shiga cikin nan sau 10. Daga nan fa babu abin da zai sake shiga. Shikenan sai ka zawo nan su ne 2 by 2 by 2. So zai baka 4 8 ko 8 kenan. So shi kuma highest common factor, number da yafi kowane girma, number da yafi kowane number girma a duniya, wanda zai shiga cikin 48 72 da 80 a tare babu ragowa, kuma shine babban. Kana ƙara sama ba za ka sake samu ba har ka ƙura lambobin. Number 8 ne. Zan koya muku real life application of abubuwan. Ni karan kai ne na matsu da mu zo